ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa. Bojo! Yare? Me ya faru? Masar. Ko dai har yanzu ba gama warkewa daga zazzabin asarar da kai a kasuwar kirifto ba ne? Shi ne har yanzu yake gigita shi. Ka tabbata shi ne? Ƙwarai da gaske. Ok, to ku saurara. Ga wani sako daga hukumar tace fina-finai. Hukumar tace fina-finan Hausa ta ce duk wanda ba shi da hajar Alkur'ani a kansa ko kuma ba shi da NYSC certificate za ta haramta masa yin fim a ƙarƙashin ƙungiyar Kannywood. Eh. Sannan kuma ƙungiyar ta ce za ta fara tantancewa ne daga ƙarshen wannan watan. Ina fatan dai dukan ku nan mahaddata ne. To amma ya kuka ji da wannan tsarin na san ku kanku abin zai burge ku. Kada ka mutum shigo kai. Yare? Dama na fahimci kai munafiki ne. To aiko ya zama dole ka zama kai ne mutum na farko da ƙungiya za ta fara bincikar ka kan wannan lamarin. Ba zai yiwu ba. Aiko ya mayu. Allah bai aya haka. Sarki, faɗa musu dalilin da ya sa ƙungiyar tace fina-finai ta ɗauki wannan hukunci. Akwai mayaudara da yawa da suke zuwa a matsayin mutanen kirki, alhalin kuma ba mutanen kirki ba ne. To, kun ji ko? Wannan dalili ne? Sarki, kamar fa Sadiq Sani Sadiq hankalinsa ya tashi akan wannan maganar. Ina so gaskiya a bincike a kansa. Ok, Sadiq Sani Sadiq wannan binciken ta kanka zai fara. Da girma na? Eh, Ha ba. Gaskiya ai girma na ya wuce haka. ok, to sai ran da aka zo wannan abin ka faɗa haka idan aka kore ka da ƙungiyar Kannywood ka yi bayani. Amma wallahi ba ka da imani. Eh, naji. Bashir ne yaya kai ne mutum na uku. Haba, kana da kyan jahili mana. Sarki, Bashir ne ya ma fa kama hankalinsa ya tashi akan wannan maganar. Ina so gaskiya a bincike a kansa. Ok. Malam Zaidu, Subhanallah. ya dai? Ko ka tsorita ne? Allah da baba. Amma kuma daga kai aran ma ne. Kwarai kam, don lokacin walha yayi, Ok. zan je in ainihin gabatar da sallah. Amma fa kar ka manta kai ma wannan dokar za ta yi aiki a kanka dan kai ne mutum na hudu. Amma ko in har haka ne ka tabbata cikakken mara imani.